tashi maraya ban san mahaifina ba, na shekara 9 a makarantar kwana, na shiga soja a ƙasa daga Makurdi sai na je har ƙarshen Najeriya, ba abin da ya taɓa samuna. Allah kada zai iya wannan. Saboda haka ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana. Abin duniya abin banza ne. Saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe iyalinku, ku riƙe jama'ar da aka sa a ƙarƙashinku. Ku kuma ku bi jama'a da gaskiya. Kamar yadda na ce, ni ba ni da wani bayanin da ya fi in gaya muku kaɗan daga halin da na shiga ciki. Na shekara 80, na yi aikin soja, na zo na yi aikin ofis ɗin, na shiga siyasa, na nemi in shiga shugaban ƙasa sau 3, na je shari'a, na zo na gaya ma jama'a, na ce to sau 3 kenan ina neman shugaban ƙasa, sau 3 ana kwacewa, wai ina so a ji tausayi na sai aka min dariya. Na ce Allah na nan, Allah ya za a yi. Ni na tashi maraya ban san mahaifina ba, na shekara 9 a makarantar kwana, na shiga soja a ƙasa daga Makurdi sai na je har ƙarshen Najeriya, ba abin da ya taɓa samuna. Allah kada zai iya wannan. Saboda haka ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana. Abin duniya abin banza ne. Saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe iyalinku, ku riƙe jama'ar da aka sa a ƙarƙashinku. Ku kuma ku bi jama'a da gaskiya. Kamar yadda na ce, ni ba ni da wani bayanin da ya fi in gaya muku kaɗan daga halin da na shiga ciki. Na shekara 80, na yi aikin soja, na zo na yi aikin ofis ɗin, na shiga siyasa, na nemi in shiga shugaban ƙasa sau 3, na je shari'a, na zo na gaya ma jama'a, na ce to sau 3 kenan ina neman shugaban ƙasa, sau 3 ana kwacewa, wai ina so a ji tausayi na sai aka min dariya. Na ce Allah na nan, Allah ya za a yi. Ni na tashi